Labarin Biri da Beya Mai Tukunyar Zuma. A wani daji, an yi wani biri marar jin magana. A kullum yana yawo cikin daji domin neman inda zai yi jan fada ko rashin ji. Birin ya kasance abokin wata babbar biya. A kullum yana so ya ga yana kwaikwayon wannan biya ɗin, saboda yana so ya zama kamar ita. Wata rana suna zaune, sai biri ya fara kwaikwayon biya. Da ganin haka, sai biyar ta tambayi biri. Abokina biri, me yasa kake kwaikwayo na? Ke kina da girma da ƙarfi, ina so in zama kamar ke. Kai ma kana da wayo, kuma kana da ƙarfin aiki. Kada ka yi tunanin yadda nake, kai ma kana da abin mamaki. Kwatsam, sai Beya ta hango wata babbar tukunyar zuma kusa da wani iccen mangwaro. Sai Beya ta ruga a guji zuwa wajen tukunyar zuma ɗin, sai ta ce tana lashe baki. Gaskiya zan ji daɗin zumar nan sosai. Don Allah, za ki iya bani kaɗan daga cikin zumar nan? Mana, zan baka abokina. Sai Beya ta ba shi kaɗan daga cikin zuma ɗin. Ai kuwa, biri ya ji daɗin ɗanɗanon zumar nan sosai, amma biri ya ji takaici sosai saboda abokin nasa ya ba shi zuma 'yar kaɗan. Abokina, kaga wannan zumar da na baka, ta ishe ka sha ka ƙoshi. Sai Beya ta ɗauki tukunyar zuma ta ɓoye a gidanta, kada wani ya sace mata. Sai biri ya yi tunani. Beya bata bani zuma da yawa ba, ina tunanin wannan shine sirrin ƙarfinta, amma wannan lokacin ba zan yarda ba, zan sace zumar na shanye duka, don nima na yi ƙarfi irin nata. Washe gari, sai biri ya shiga gidan Beya ba ta nan, sai ya sace tukunyar zuma, ya tafi gida ya shanye duka. Bayan kwanaki, Beya ta ga ba ta ganin biri, sai ta tafi neman sa gidansa domin ta ga ko lafiya. Ai kuwa tana zuwa ta iske biri na ciwon ciki, tana dubawa gefe sai ta ga tukunyar zumarta babu komi ciki, biri ya shanye duka. Sai ta fahimci abin da ya faru. Sai biri ya ce yana kuka. Kawai so nake na zama kamar ke, shi yasa na shanye zumar da kika ajiye. Asha, ai ba za ka iya zama kamar ni ba. Mu kaɗai ne ke iya shan zuma da yawa ba tare da ta mana illa ba. Shi yasa rannan na baka kaɗan. Daga nan biri ya gane cewa ba za ka iya zama wani ba ta hanyar kwaikwayonsa. Kowa da yadda Allah ya yi shi. Daga ranar bai ƙara ƙoƙarin kwaikwayon kowa ba, ya koyi darasi babba a rayuwarsa. Darasin wannan labari: kwaikwayon wani ido a rufe kan iya jawo cutar da kai.